Idan har ka san kana yin TikTok to wannan bidiyon naka ne saboda na zo mana da wani saituka za ta matukar burge ka a cikin TikTok ɗinka. Hello friends, a yau na zo mana da wani saituka masu muhimmanci za su burge ka a cikin TikTok account ɗinka. So kai da ka shiga cikin setting and privacy, bayan ka zo setting and privacy ka je ka shiga cikin privacy. So bayan ka shiga cikin privacy anan kasa idan kayo za ka ga inda aka rubuta mention and tag. So anan za ka iya control ɗin dukkanin wani wanda zai iya tagging ɗinka na bidiyo ko kuma makamancin haka. Za ka iya ka mai da shi everyone, za ka iya ka mai da shi wato ainihin iyawa inda kake bi kawai za su iya su tagging ɗinka, za kuma ka iya rufewa ga baki ɗaya. So nan kuma za ka ga wajen mention shi ma ɗin kamar haka ne, za ka iya ka bar kowa ya mention ɗinka, kuma za ka iya ka hana kowa ya mention ɗinka, ko kuma ka sa iyawa inda kake bi su mention ɗinka. So bayan ka zo ƙasa ka fito za ka ga inda aka sa direct message. So anan ma za ka iya control ɗin dukkan wani wanda zai turo maka message a cikin TikTok ɗinka. Za ka iya mai da shi everyone, za ka iya mai da shi iyawa inda kake bi kawai za su wato ainihin turo maka message, za kuma ka iya kullewa ga baki ɗaya babu wanda zai iya turo ma message. So anan kuma za ka ga inda za ka wato ainihin